mun ambaci sharuta guda tara muka ce in ba su babu sallah wancan sati muka yi bayani batun waiwayan alqibla duban alqibla jiha inda ake samun makka ko kaaba don inda musulmi ya waiwayi ya sallah in ba alqibla ya dubi ba ba ya da sallah Allahumma sai dai in ya kasance kan kuskure kamar hadisin da ya wuce da suka ce annabi ya ce a cikin dare a dare alqibla ya shige musu duhu suka yi sallah suka dubi wata wuri daban ba alqibla ba daga baya sanda manzo kagaran Allah ya waye aka nuna musu manzo Allah ya ce Allah ya saukar da aya ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah yau yau karatun mu Allah ya da cikin sharutan sallan batun albuqa albuqa inda ake sallah da inda ake sallah bi yi ba akwai hani mai salami kan wasu wajajen da in aka dubi aka yi sallah ko in aka yi sallah a wannan buqa Allah baya karba sallah to wayannan wajaje bai Allah ku biyo mu sannu a hankali da yake yau akwai harka gaban mu ba za mu jima ba da yawa za mu takaita karatun ne ya so mu samu tauran karfi mu je mu yi saiwa da shi Allah ya sa mu dace zancan albuqa filin da ake sallah an samu hadisi wa an abi sa'id al-khudri wannan babban sahabi radiyallahu anhu idan Allah ya tabbata gare shi yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala annabin Allah sira da amincin Allah ya tabbata gare shi qala yace al-ardu kulluha masjid wannan tace asali a cikin wannan mas'ala al-ardu duffadin duniya filin da ke kwancan nan kulluha dukkanin ta gaba daya masjidun wurin sallah ne ana cewa masjid ala khilafil asali masjid don do abin da yake ismul makan wazanin sa maf'al sai ana samun shizuz naga cike kaman masjid da maghrib da mashriq an ce mata masjid daga cikin kalman sajada yayi sujjada don mafi yawan ayyukan da ake a cikin masallaci sallah mafi muhimmanci sai ne sujjada sai aka doke wannan gaba rukuni mai karfi cikin sallah wanda yake sujud sai aka ambace da masallacin masallaci gaba daya aka ce mata masjid inda ake sujjada alhalin masjid ba sujjada kawai ake yi ba wurin ruku'i ne kuma bal ma wurin saiwa ne bal ma wurin tilawa ne amma wa'annan duka sai aka ambaci sujjada ya zama sunan masallaci shine masjid to madan Allah ya ce al-ardu duffadin duniya duk kasan da Allah ya bamu waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura to in kana tafiya ko ina ne ka samu in dai fili ne ya shi ne yana kwance to kulluha masjid dukkanin ta ta cancanta ta dace kai sallah a wurin sawa'an daji ne a cikin birni ne kai island ne cikin sahara ne al-ardu kulluha maza masjid dukkan masallaci ne wurin sallah sai nan hadisi ya ya istisna'i ya zabi ababa guda biyu inda bai yuwa sam a yi sallah bayan an ce al'ardu kulluha an halatta aka ba da damar yin sallah don inda ka samu fili na kwance kagan nan an batta kulluha aka ce masjid illa al-maqbarata wal-hammam sai dai wajaje guda biyu al-maqbara shine makabarta in mun ce makabarta gidan biso
inda ake zuwa ake biso makabira nan ne kawai ba sallah daga nan gurin sallah daga makabira haramun ne ya kubai Allah wal hammam la kuma inda yake kara ko kusfa inda ake shiga ake ainin fidda najasa da datti da dauda wannan wurin ba sallah kaman kusfa kaman ba hai wayannan udaje duka ya kubai Allah ba a sallah daga nan gurin to udaje guda bin nan da aka zabi a cikin ababa da yawan da aka ba mu dama yin ibada daga nan gurin an ce al-ardu kullaha masjid muna iya sallah ko ina ko wace fili ne ko wani gida ne ayin ina zaka yi sallah yi sallar amma ka kiyaye udaje guda biyu al-maqbarata wal hammam al-maqbara gidan biso makabira ba sallah daga nan gurin sannan wal hammam da kuma ainihin kusfa inda yake wurin wanka don abin da yasa malamai suka ce hadisi yace muna ba sallah daga makabarta ya kubai Allah wannan mazanna ce na shirka ana soro kada ya kai ka fadawa cikin shirka tarayya da Allah yanzu cikin makabara an yi biso sai kai sujjada goshi na kasa mawakai masujjada ma Allah ko ma mamata maga wannan gawayi shi za soron fadawa cikin shirka sai manzon Allah ya hana mu ba daidai bane ai sallah cikin makabarta gidan biso makabira ba biso ba sallah daga nan gura bawan Allah annabi ya ce la tusallu ila alqubur kada ku yi sallah kuna huskanta ko daga cikin makabira wala tajlisu alaiha kada ku yi zama akan duk abin da aka ce maka kabari ne ayin biso daga nan to wannan wuri ba zama kan kabari ako hadisi yana gaba zuwa annabi ya ce da dayanku zai kwance zariyansa ya zamna kan garwashin wuta wuta ta kone masa golayensa ya fi sauki da zai je ya kwance zai je da kuduwa wuya ya zama kan me kan kabari ko kan makabara kan gayin da ake biso haramu ne ya kubai Allah shi yasa mu yi kokari mu kiyaye idan daga nan muna daukan amfanin cewa ka ba sallah ta inganta ta halatta ta dace ayi ta ko ina sai dai wudaje nawa wudaje guda biyu na farko ina al-maqbara ba sallah daga makabarta gidan biso wal hammam ba sallah kuma da aga kuma ainihin kusfa inda ka zabi nan wakara ne kusfa ne kana fisari daga nan gurin kana ainihin zudda kazanta kaman ba hai toilet daga nan wurin bayan Allah kuma ba mai ba sallah daga nan wurin Allah ya sa mu dace in ka duba hani gabarin sallah a cikin makabarta soro ne soro ne kada shaitan ya bi ciki yayi halin sa mala mun ce ba sallah daga makabara amma annabi ya taba zuwa makabarta yayi ma wani sallah ba sallah guda biyar ga ba sallan gawa an bisa wata manzo Allah ya tambaya aka ce ai ba ga yace mu je zuwa je sai akanta ya sake mata kuma sallah wannan babu lifi kaga nan ba ruku'i ba sujjada ba wani dukawa ba tashi kawai kabbara manzo Allah yayi mata addu'a amma gane ko amma gidan da aka yi biso ko in dakin da aka yi biso makabarta ne ya zama kabari zaka zo kai kabbara kai ruku'i kai sujjada ka duka ka tashi zahirin ka duba kaman kana makabarin nan ne sallah to suro kada ka fada cikin fitina sai musulunci ya hana kuma duk abinda aka ce an hana in ka kiya kai kai laifi abinda kuma yake sabon Allah ko laifi ne ba a ma Allah bauta da shi Allah ya sa mu gane sannan nabi ya ku bayan Allah
malamai sun kiyasi inde ba sallah daga makabarta saboda ayin bi son mutane daga waran kada in ka je ka duka ko kai sujjada ya zamanto sujjada ga wanda ke cikin wannan rami to inda aka hana wannan sai aka yi kiyasin ababa daban-daban da yawa kaman mutum mutumi wannan status da ake mutum mutumi wanda ake yin shi da clay ko da cementi ko da tabu in aka yi mutum mutumi aka ajiye da yawa baka zuwa ka saya daga nan wuri zaka yi sallah mun gane maganar nan jama'a don ai mutum mutumin nan wani ne aka kwatanta shi haka zalika hotuna a kawal babban hoto na wani masoyinka ko shugaban garinka ko wani malaminka ko wani waliyi da ka sani ko wani shehunka na'am ba kawo hoton shehunka ko malaminka ko waliyinka amma kala cikin masallaci to an kace Allahu akbar wane ne akbar cikin Allah ko dai wannan hoton ba ajiyan hoto kasa ayi sujjada kai haka zalika tocina tocin da zaka tafi ga uwar annabi Isa nana Maryam ga hoton Jesus bal ga cross wannan wujaje bai Allah malamai sun ki ayi sallah daga nan wara hikiman da yasa aka hana bauta ayi sallah cikin makabura wannan hikima na cikin wa'annan duka baki daya karan da aka yi sakaci aka yi wasanni yau yaro ya kai a koma su cewa ai mun ka zo sallan ma ba ma kabbara ba mu cewa komai muna kallon hoton ne kurum soyayya mu ga hoton ya ishe mu ba sai mai sallah kuma ba kaga inda shaitan ka bi da mutane ko sai ka ga daga wasanni haka mutum na saki layi ya fita cikin addini Allah mana kariya shi yasa ba a sallah daga makabarta ba a sallah daga duk inda aka makala hotuna aka yi mande-mande hotuna na mutane ne na dabbobi ne duka malamai su ce ba a sallah daga nawara haka zalika duk inda ka san ako mutum mutumi an kayyade wuri aka ace su ga shi nan ka kalli abin kamar yayi magana wannan duka bai Allah sai mu kiyaye duwa farkon fitina a cikin al'umma a duniya farkon fitina duniya da yasa aka fara samun shirka har Allah ya hoshi ya kifar da al'ummomi ya kifar da kasashe akan mutane ya fito ga ainihin hotuna ne hoto wannan mutum mutumi wasu mutanen kirki ne malam waliyai ne salihai ne bayin Allah in aka gansu ana tunawa da Allah sai suka kwan babu sun mutu da suka mutu inda aka bisa su sai ana nan zamani ya wuce sai shaitan ya zo majiko ki da tabakunni ai wa'anda kuka bisa aka bisa nan da can su ne wa'anda in ba samu ruwa ake kiran sunan su a samu ruwa in ba samu haihuwa suke bayarwa in ba samu arziki suke bayarwa to wa'annan sun mutu sun tafi bai kamata a manta da su ba ya kamata ai wani abin da zai sa a dinga tunawa da su da ayyukan su na kwarai sai suka ce yanzu menene abin yi suka ce ya kamata a kwatanta su ai mutum mutumin su a aji in an gan su a tuna da malam wani ya tuna sallamu da kirkin sa da ibadan sa da ayyukan da yi a cikin haka da aka yi wannan abin farkon jil ba su bauta musu ba ajiyanin suka zo baya ba su bauta musu ba sanda aka fara mantawa da manufan da yasa aka yi wannan mutum mutumin sai shaitan ya zo mai tattabakon kunnen su ya ce musu ai abinda kuke ganin ga afara aitumul lata wal uzza wa balata salisat al ukhra da su wa qalu la tadarunna waddan wala suwa'an wala yabusa wa yauqa wa nasra mutanen kirki ne ga abinda suka yi sai shaitan sai ga ma in baya kaman ga sunan su ne abinda babannin ku ke bauta sai mutane suka manta kaman wa'annan ba alloli bane ba gumaka bane mutanen kirki ne sai aka dinga bautan su daga nan wurin aka fara samun bautan aka sa fara samun bautan gumaka shirka ta dinga yaduwa a bankasa zamanin annabi nu aka yi shi za yau in ka duba
dubi mutanen China abin bautan su duka mutum mutumi ne hotuna ne in kaje India haka zalika ai mu babban mutum mutumi kai kaje Brazil su mu da kansu suka je suka sassaka suka kawo cementi da karfe suka yi wulkatun abu suka aje wani statue ne babba haka yanda ka san State of Liberty na America haka suka yi suka aje shi kato kan babban dusi haka suka ce kuma Allah su kina an taba wani sawan hadari walkiya yaro haka she tumanya abin yayar cikin teku India nan eh daga China nan suka zo lokacin abin nan ana iska ai ruwa ya zo kwashi turarrakin su duka yayar cikin teku ana bidan turu ba shi na yake ana yawa gashi na yawa cikin subini cikin gota suna yawon sun tan ababan suna kawowa suna ta kuka wayo ruwa ya je da Allah su bai Allah mahotuna da mutum mutumin nan yayi barna sosai cikin addini kaga an ce al ard kulluha masjid filin da ke kwance duka ayi zo ayi sallah din sai uridu illa al maqbarata wal hammam sai maqbarta gidan biso wal hammam da kuma ainihin kusfa kaga kusfa gidan shaitan kenan shaitan da aljannu sun fi son inda koi kazanta akwai dauda to inda kazanta yake shaitan nana to duk inda ake samun shaitan bi ittifaq ba bauta ma Allah daga nan wurin haka zalika duk inda aka kayyade wannan wurin sayar da giya ne biya ba ne ana shaye shaye ka san nan ake zudda giya nan ake shan giya ka san nan hana ce ana haduwa ana lalata ana karuwanci ana faskanci wannan wurin ba bauta ma Allah ya ku bai Allah duk inda ya bayyana kaman gida ne ana zuwa banda shaye shayen giya ana jan jaye jan abin nan wiwi wala shakan cocaine wuri ne mai ban tsoro ana haduwa wurin ana saba ma Allah to duk inda ake haduwa ake saba ma ubangiji ba bauta ma Allah a wannan wuri don hushin Allah na tare da wannan wurin an ma gane jama'a sai a bauta ma Allah duk filin da aka samu inda ba kazanta inda babu dauda inda ba wani abin da zai kemo ga shirka ya kamaci mu bauta ma Allah ba mu da shakka cikin bautan da muke yi kida barancan kama ruwa kai alwalla kai sallah kawai bane baban barancan sa riga mai kyau wanda ba dauda ciki kawai bane a'a hatta albuqa filin da zaka bauta ma Allah shi ma sharati ne ba ko ina zaka saya ka ce zaka yi sallah ba nan kun ji mun ce almaqbara makabarta gidan biso wal hammam da kusfa war kara ko wurin wanka ko wurin kewayawa an kiyasi dukkan wujajen da ake saba ma Allah wannan wujaje ma ba a sallah daga nan wurin Allah sa mu dace to bawon Allah in de kusfa domin kazanta najasa isa ka ce kana sallah wurin keke gidanka ka kare kana cikin gidan da block da cementi da tas da ka ce nan kusfa ne toilet ne to ba mai kuma ba sallah wurin amma in ba yi toilet wurin ba ba fitar wurin ayi waye mi ayi waye sallah yana domin kazantan ne ba sallah wurin makabara kuma domin tsoron shirka in dai domin tsoron shirka ashe sallah makabaran ba yafi muni fiye da sallah ina kusfa ai kusfa kazanta ne yana yi wa ma a wanki yana yi wa ma a share kuma ka na bane jama'a yau dauda ya zuba nan aka share bai tafi ba ya tafi kazanta ne amma shirka babban laifi ne in yana nan wuri ka kiyayi bawa Allah bautan Allah daga nan wara yaza wurin nan in an ce ma gidan biso ne ba sallah daga wara mun zo nan gaba ga hadisin dake bayan sa wa ali ibn umar radiyallahu anhuma wannan hadisi daga wurin ibn umar yadan Allah tabbata gare su yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam annabin Allah naha yayi hani ya bada warning annabi ya hana in kaji an hana mana bai dace ba bai yi ba sam an yusalla da za a yi salla fi sab'i mawatin wujaje guda bakwai wannan hadisi ya nuna muna wujaje daban-daban guda bakwai ba sallah daga ciki
wancan hadisi na farkon da ya wuce duniya ko ina ana sallah shi ina shi wuri biyu ina da ina al maqbara wal hammam makabarta da kusfa mun samu biyu duniya ko ina kai sallah shi da makabarta shi da kusfa shi ga hadisi ibnu umar na cewa annabi ya hana ba wuri biyu kawai bane naha an yusalla fi sab'i mawatin wajaji daban-daban guda bakwai an hana sallah daga ciki ji da kyau bawan Allah kada ka ce nayi alwala kada ka ce nayi sallah na'am ina kai shi a ina ne inda kayin na sa ba karba sallan ka kamar yanda baka da alwala ka sallah ba karba kamar dan baka sa riga ba kai sallah ba karba kamar yanda baka dubi alqibla ba kai sallah ba karba to haka ne akwai wasu wujaje kuma in kai sallah daga nan wurin ba karba dai dai guda bakwai na farko almazbalati almazbala mazbala shine gidan da ake zuba shara bola kenan Allahu akbar malam kazantan mutane daudan mutane abin da yake zift sharan an kakkabe be da kyau aje a zuba ina mazbala bola gidan shaitane gidan aljannai kowanne kazanta kowanne dauda ana yi zubawa wurin na daga al'adan mata ne na daga ba hai toilet ne fisari ne duk wani shara duk wani kazanta duk abin da ba so ina ke zuwa ji a zuba kan bola to wagga wuri mai na so mai wari inda bai da daraja ba a zuba a tsaya nan wurin a kabbara Allahu akbar zai ma Allah salla amma gane magana jama'a al mazbala kan bola ba salla labi wal majzara da gidan mahauta ko mayanka inda ake yankan dabba mayanka inda ake yanka dabba kaman abatuwa kenan ko anya yankan dabba zaka iski in an kare majzara adaddazara abin adaddasa da ka je gidan mayankan zaka ga mayanka an yanka mahauta an daddasa majzara da aka daddasa aka yanka ka kare zaka ga jini daga nan wurin kuma al'adan mahauta ko daga mayanka zaka iski wurin nan environment nan na wari ka iski a ko dauda zaka gan kazanta na cikin dabba jini da makamancin haka ya baibaye ko ina to shine a nan mazo Allah ya ce wal majzara da kuma ainihin mayanka ko mu ce mahauta inda ake yankan dabba da inda ake fida da inda ake babbakawa wannan wurin saboda daudan da ke wurin da kazantan da warin zaka iske angula yake yawo wurin angulu ya zo ya rami nama dabba ya fitge to shi yasa bawan Allah shi ma nan wurin babu sallah zaka zo ka saka goshi cikin jini kai ma wa bauta da shi shi yasa al masbala muka ce gidan shara shine bola wal majzara shine mahauta ko mayanka wal maqbara gidan biso inda ake bisa mutane kagan nan mazbala shara ne na gida raja azuba majzara dabba ne za a yanka jinin sa da karantan sa makbara mutum ne ya mutu za a je a bisa yasa ababan da ke faruwa daban-daban ne kuma kan bane laka ce maka mazbala ai shara mu noke shara mu tattara mu sai abinci mu ci mun kare shi da dauda sha ci a za a zuba kan bawla to ba sallah wara majzara yanke yanke ake ana sukan dabba ana yankan dabba cini da ababa karanta na waran saboda wannan ba a sallah waran lauku inda mutum ya mutu ake bison sa to makbara shi ma ba biso lawa kenan lawa na farko me muka ce mazbala shine me bola aha na biyo majzara shine ina mahauta lauku makbara na kenan makbarta Allah taimaka muku lauku na hudu wa qari'atit tariq qari'atit tariq shine babban hanya hanyar mutane inda suke wucewa kafafuwansu qari'a tana ainihin kwankwasan juna
hanya ana wucewa da takalma kuri akwai aya bira ya nace bira kare na iya fisari alade na iya kome na iya zubawara hanyar mutane ne shi za so dewa bai Allah muna ma yan kasuwa nasiha masu sallah kasuwa ko hanyar titi ko a cikin anguwa inda mutane ke wucewa da kafafuwansu ba masallaci bane shine ba masjid ba ba kuma musalla ba kaga da sallah ga kai sha kawo akwati irin takaddan nan na saka a aje ga ana rukuyi ana sujjada kana sujjada kana shakan wani wahari kana iya sani ma an wani fisari wurin kana iya sani kafafu wai habibi nan dauda na wurin amma mutane sallah ya zama shortcut ba son a kulli shaguna ana saya wurin nan ai sallah Allahu akbar kana ga mutum mai sujjada yana Allah Allah ya gashi ga wani yaji wani tankwa bai da hakuri yayin sujjada kadan ko wurin marana ya buka wurin yayin zafi kana gan ana wannan sallah babu nasuwa don in ana wucewa ana ganka kana gan mutane ka gan hankalinka na kai mutane wannan wujaje duka ba me ba sallah daga ciki Allah ya sa mu gane isa kaman kullu muke bayani ka san mamlaka ka san Saudiya muke mata addu'a ubangijin Allah ya daukaka su ita ce gari daya ta kada na sani da an aka riga aka yi kiran sallah kai ba shi an kiran sallah ba kowace sallah gabanin ladan yayi kiran sallah da 20 minutes dole ne kasuwa kowa ya kalle shagonsa dole ne in ka bar shago har aka yi kiran sallah ba ka kulle ba har aka zo aka tare ikama wannan shago an kulle shi an kwace license ka isa sallah dole ne kulle shago dole ne Allah sa ka zo da miliyon zaka sai abu zaka biya kai Allah ko akbar ba batun kudi bane batun duwa da ya sallah ne yana kulle shago yana gudu yana sauri ya wasa magana ya same shi tamamuna muna sallah ko ina ka gan kasuwa inda ba nasuwa babu kokari mu samu ga wurin gade ga wurin sallar mu da an ga an kira sallah ko ina muna sayawa mai sallah ba ruwan mu da wurin nan mai ya zuba wurin ba mu kulawa da masu wucewa wani dauda suka saka wurin to shine qari'atut tariq da hanyar mutane inda ake yawa-yawan wucewa nabiyar wal hammam mun ga mutum bayani da kuma kusfa in muka yi bayanin kusfa wurin fisari ko wurin wanka ina labarin wurin kewayawa wurin toilet min babu aula gaba daya an gane jama'a ta ha isa wannan wuta duka ba a sallah daga wurin ana ce mata hammam daga cikin ma'ul hamim don da can ana yin kusafi ne sai a ba su ruwan zafi ka shiga wurin wanka wuri ne da ana samun ma'ul hamim ruwan zafi sai aka kirayi zafin da gidan kaman hammam gidan wanka inda ake samun ruwan zafi to nan alhammam ruwan zafi gidan kusfa kenan na shida wa ma'atin al-ibil ma'atin al-ibil garki garken rakumma kusan rakumma inda ake garke su ko ake kiwon su nan suke fisari nan suke ba hai kuma annabi ya ce inda ake samun rakumma ako shitane daga nan wurin to tunda ana samun shitan daga nan wurin kagan bai dace ba kuma abauta ma Allah daga nan wurin shi yasa wa ma'atin al-ibil la inda rakumma ake kiwon su suke fisari kagan rakumi da kansa in ka ci naman sa an ce kai alwala ka ci naman rakumi kai me kai alwala naman sa yana warware alwala in ma yana sa mutum fisari ko in ma saboda alakan wajen da aka rene shi da aljannai shi za in ka ci naman rakumi ya kamata kai alwallah amma fisarin shi so da yawa kuma ana amfani da shi ta bangaren jinya in mut ako cutar da mutum ya kamu da shi sa ce ya tara fisarin rakumi yayi me ya sha shi za duk dabban da ake cin naman sa fisarin sa asali da ba dauda bane kamar rago muna cin nama kuma mu cin naman rago fisarin rago ba kaman fisarin mutum bane
toiletin rago abincin da yake ci kausa-kausa da ciyawa ba kaman na mutum bane wannan ma'kulul laham koda yayi fisari koda yayi ba hai daudan da ya fito masallan bi kayya in ya taba ka a ce alwallanka ya mai ba ya bata ba to amma tunda an samu nassi daga manzon Allah nassi ne aka samu annabi ya hana ai sallah daga garki inda ake garki rakuma suna fisare wurin ne don shi aka hana Allahu a'lam ko don akwai yawa yawan aljanni daga nan wurin Allahu a'lam sai dai manzon Allah ya hana sallah a inda ake kiwon rakuma na karshe wa fawqa zahr baitillahi ta'ala malamai wai ka'aba fawqa sama kan ka'aba yanzu an ce mu tsaya nan mu yi sallah mu dubi ka'aba wanda ke ta dama na ya dubi ta haka na hagu ya dubo ta haka to wanda ya hau sama kan ka'aban ina zai duba ya sallah shi suka ce wanda ya hau saman nan saman ba me ba sallah sai da su malamai na cewa kaman wannan zance babu hujja mai karfi a kai dalilin mu al-ard kulluha masjid warin ma ard ne wa ju'ilat lay al-ard masjidan wa tahura ba an ce mu dubi kaba na'am wanda ya hau saman sai ya dubi jihan da wanda ke ibada baya ko ibada gaba zai dubi in kana ta haka sai ka dubi gabas in kana ta gabas kuma sai ka dubi ta yamma shi yasa wannan wasu malamai sun ce sama kan kaba ba sallah kai amma ana sallah ta ciki ana sallah ta waje to wannan wujaje guda bakwai kenan da na farko abin nan bola wurin da shara na biyu majzara wurin yankan dabba mayanka ko mahauta na uku makbara wurin bisan mutane makabarta kenan na hudu waqari'at at-tariq da hanyar da mutane ke yawa yawan bi na biyar wal hammam da gida wanda gidan wanka kusfa kenan wa ma'atil ibil nashida da inda ake kiwon ainihin rakuma wa fawqa zahri baitillahi ta'ala da sama kan gidan Allah shine kaba wayannan wajaje guda bakwai babu sallah daga ciki babu sallah daga nan wurin rawahu tirmizi tirmizi ne ya rawaito wannan hadisi amma wadan afahu sai ya ce hadisin nan menene da'ifi ne akan cewa da'ifin ga ya sa malamai sun ce inda ya inganta kada a yi sallah inda babu dalili a kai an yi sallah kaman misali batun makbara makabarta akwai dalili mai karfi banda wannan hadisi kaman alhammam kusfa banda wannan hadisi wancan hadisi ya bayani ko baka nan bane jama'a batun na rakuma kuma shi ma ko hadisi sahihi ya bayani kai sauran wudajen nan ana sabani kaman hannan da mutane ke sallah suka ce in dai sun guzar da daudan wurin akwai hanya ai sallah an share an tabbatar ba dauda eh fili ne cikin kasuwa ne hanya ne amma ka banin ai sallan an share an tayyaba wuri babu laifi misali kamar sama kan kaba suka ce babu laifi sai da wasu malamai sun ki ai sallah daga nan wurin akan haka ya ku bayin Allah wujajen nan suki nan da aka ba mu su mu kiyaye sallah daga nan wurin yin sallar ka wurin bawan Allah ya sa kai sallan amma an rataya ba karba maka ba Allah taimaka mana Allah sa mu dace hadisi mu na karshe wa an abi marthad al-ghanawi abi marthad al-ghanawi radiyallahu anhu yace qala samit wa sallallahu alaihi wasallam yaqul la jama zu Allah yana cewa la tusallu ila al-qubur kana fa ku salla kuna huskantar makabarta yanzu da gidan da aka bisa mutum an ce masa makabarta akwai sabani waso in kabari ne guda ko biyu ba ce makabarta sai dai duk inda aka bisa mutum ai me kenan ai biso ko ba kana bane jama'a shi yasa masallacin da aka yi biso ciki ba sallah ciki in ka dubi masallacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka ga da can yanzu haka makabarin sa ya shigo cikin masallaci da can wurin ba masallaci bane
ga gidansa kuma inda ya mutu an bisa cikin gidansa ne cikin dakin sa shi masallacin nan na waje ina gefe to an zo ana tausi'a ana expansion ana gyare gyare sai tausi'a ya kai ga gidan manzon Allah sai aka kange wurin aka saka shi a ciki kuma nabi ya ce muna na gama ku da Allah la taj'alu qabri wathanan yu'bad ka kuma yi da kabarina abin bauta shi za ku shiga gan yau mutum ya je umra ko haji da ya zo wurin addu'a yi wajen da ake ma annabi sallama da ya sai ya ce assalamu alayka ya rasulullah kai sallama ya kare amma mutum na son a bashi dama ya sai ya tawi wasu abubuwa yanzu Allah kake kira ko manzo Allah kake kira babu shalla Allah babu shakka Allah ne annabi ne an kame ziyara kuma wurin nan ana karban addu'a in ke ma annabi sallama in ka kare in zaka yi addu'a sai ka juya ka dubi alqibla kai addu'a amma gane magana nan jama'a kuma yanda wasu ke son a basu dama da su ma burma kabaran su dibo kasa su samu wani kalle su su dinga sawa cikin ruwa su baye a tasha inda an ba mutane dama kana ganda kabarin da yana nan kuwa da kare ya jama'a yana hukuma mamlaka Allah saka mata alkhairi yanda ta aje yan sanda da yan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar suna saiwa sun kakkange ko ina wallahi ba su wasa soro don ba wuri mai daraja kaman wannan wurin babu wani kabari mafi sarkaka kaman kabarin manzon Allah kowaye ke wurin iya samu opportunity ce zai shiga wurin a ban shi a gobe wanda ya fi shi karfi kuma ya shigo mana an zo ayi abin da ba mai ba so duba zan ce wala tajisu alaiha ka ku zama kan makabartan barin cika karatu muna da wannan bayani a last year da muka je haji cikin ziyara mu zartar tun malaman ji daga jidda inda aka bisa uwar mu Nana Hawwa an nuna makbaratu Hawwa ga kabarin Nana Hawwa kuma yana jidda babban kabari ne ya zaka yana sakiyan gari sakan gari yake sai na ce mu je wurin in je in program ni da abokan tafiya na mun kai wurin mun kai jidda mun sauka mun ga makabartan malam in ka ga motoci yan Pakistan yan India yan Indonesia ba wurin sa kafa harami da aka ce muka zo muka gama ibada mu ta sallah harami a samu lada 100,000 na ido ana yawo ina ne makabarta mu je mu program she ga jama'a wuri ana cinkoso ba dama ana sai an dafi bangon ana ta sur kulli ana abubuwa daban-daban da na zo sai na ce ma shugaban hay'a wanda ke wurin wannan program ma ban ma sake ba ina kan phone na har yanzu muka kaisa ce ina jin kai almajiri ce kwara ne almajiri ne ce don Allah ga yaman mutanen kullun kaman nan ba wurin bauta bane nan Allahu akbar ce malam wai kuma mamakin Allah an kama kuma kabarin an kulle ba shiga sai to malam ya kuma kuka kulle wurin ba ku bari ana shiga ce wallahi sheikh yanzu nan cewa ma Nana Hawwa nan aka bisa ta ma malamai na sabani kun san tamu da aka bisa Nana Hawwa kuwa shi su ake duniya wanda suka fara saukowa duniya daga annabi Adam shewa farkon duniya tun wannan zamani an zo an tufana zamanin annabi no ayi abubuwa daban-daban suka ce ba tabbas kaman kabarin nan wurin yake to abu dauka ma in nan wurin ne ma idan Nana Hawwa uwan wane ne turawa wai nasu ne yan India wa uwan su ne yan China ko idan ana fita wajaje daban-daban banda musulmai ma an zo kowa yaro ya gan uwan sa wanda ta haife shi ce da wanga wuri do Allah in ba tare ba kuna ga an kwace lafiya kuwa shi aka sa hay'a suka ta tarewa sai na ce do Allah ni ina son a baji dama in shiga dolaro yin program suka ce wallahi malam mun baka dama ka shiga amma don Allah alkawari tsakanin mu da kai ba dokan video ce Allahu akbar ce to na shiga sai ban doko video ba mutane na mai za su gani suka ce alkawarin kenan
sai da cika musu alƙawari la shiga waran mala wallahi kullu ya sayyidanu wanka kabarin nan haka aka yi shi farkon kabarin haka zuwa kaban karshen gidan baba amerikan ka sawon kabari guda kenan don mutanen annabi adam ruwa yawan nan kusan dogaye ne kuwa annabi adam zirai hannunka haka daya biyu uku hudu har daidai 60 sayin annabi adam kenan in dai sayin annabi adam zirai daidai 60 ne 60 ne hawafa sa kaga makabiran nan ka ga shi dogo ne haka yana kunci she aka yi irin shi daban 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 kusan kaban ka ce 1000 iri guda paint iri guda aka bashi lamba iri guda in ka shiga shekar sa na hawa take shi ne ce wallahi ga ran da ba shigo ba wallahi da yafi don ba alama ba komai ai kabarin duka me iri guda sa in zaka ce nan take barin dibi wani kasa ka je ka sha dauda ba ita bane kuma wallahi in ba ana kiyayewa wallahi ba kyau akan haka ya ku bayin Allah ba sallah daga makabarta to ina maka maganan ga mutumin Pakistan da Indonesia da ina da ina suka shigo shi yana so a bashi dama ya shiga wurin ya je ya sallah annabi ba sallah makabarta wanda ka je ziyarar makabarta wai kamar makabarta kamar su me kamar su addu'a mu ba muna zuwa mu musu addu'a bane wai za mu je mu gaya ma wanda ke cikin kabarin nan su su biya muna bukata ga mun nan mun taho da Allah cece mu a biya muna bukatun mu yana cin karo da karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimaka muna bai Allah ba mu da lokaci da yawa yau kuma in Allah ya da ako saiwa ina magana nan ana cikin shirye-shiryen kujeru da tarin mun gama sallar isha ga falaya za mu tattaru daga four corners za mu zo mu yi angwanci angwancin danmu hani dan malam bature za mu yi angwancin sa yau bayan sallar isha zamani na ciye-ciye da shaye-shaye shan ataya da cin nama ana kuma binciki ana muna gargadi ana muna wasuka in an kare zuwa 11:30 in naman ya kare mu tashi in bai kare ba muna nan har 1 o'clock insha Allah shi yasa ku shirya Allah ya taimaka mana Allah ya sa mu dace gobe kuma Allah ya da karfe 10 daidai da 10 da a daura auren daga ainihin Darul Hadis daga babu in an gama za mu juyo mu zo daga Meduma gidan Malam Bature nan za a yi zaman liyafa zaman walima za a yi refreshment Allah sa fara lafiya a gaba lafiya a wasai lafiya Allah ya taimaka mana na malam assalamu tambayan da malam ke so yayi wa gaskiya ne kaman jidda ako coci tuma ku ce Allahu akbar wanga mas'ala na fi son a samu lokaci sosai ai bayani amma tunda kai tambaya dole a baka jawabi gurgudu wala Allah bai warkar da kai malam ana samun church daga Jidda ko ba samu abin da ya kamata kowane musulmi ya gane mu musulmai al-qiblam shine na Makka muna da haramain harami biyu Makka da Madina Allah ya haramta Makka ya ba Annabi Ibrahim mazo Allah kuma ya gaya ma Allah Allah ya haramta Madina ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sa muna da al-haramaini ash-sharifain Makka wa Madina an gama an ga da karatun Makka da Madina arna kafire ba sa shiga in an kama arne wurin an buge wuyan sa kashi akan doka balle ta ki doka ba shiga ne sam ga yamba kowa wanda ya fito Jidda yana zuwa da ya kai an ruta non muslims wanda ba muslim ba ka kai ga hanyar ka nan in ka bi nan ka saka doka wannan doka ne da yake yana nan muna da waɗanda suke ba musulmai ba akalliya ɗan kadan sun zo aiki duniya daga yawan ga kowa na shiga ma kowa
akwai waɗanda suke ba musulmai ba sun zo aiki ko sai da sayarwa suna Riyad suna Dammam suna Jidda wasu ma gwamnati ke ayo su ya kawo su za a zo wani company za a zo a gina ko za a zo ai wani aiki wanda arna ke da wannan ilimi ana iya zuwa da su shin an ba su hanya sun gina church yana sai haka jawabi a musulunci yace muna ɗan muka kawo ɗan krista kasan mu kuma ba su ta da ginin church haka a san ka church amma hakkin su na kan mu tunda sun zo da visa da yaddan mu da ikaman mu za su zama garin mu tunda ba su karba addinin ba tukunna la ikraha fid din muna iya ba su wurin sallah musalla amma ba su ya tallatar da addinin su ba su ya daga murya su tutar da mu ba su ya daga gida su sayar da shi kaman kacece amma lakum dinukum waliyadin ana ya bashi yancin sa kai in ka yi sallah ya sallah cikin in ka yi cocin ka botan ka yi cikin me gidanka baka fitowa da shi waje baka tallatar da shi waje kuma gwamnati bi da kudin kasa ya gina wannan coci ya ba su sai dai inda yake musalla yanzu misalin musulmai ana tafi ana zuwa America ana zuwa Turai musulmi duk inda yake sai ne mai gwamnati ya bashi haƙƙin sa mu haƙƙin mu ne mu gina masallaci mu yi sallah su addinin su ba shi lalle lalle ma inda bukarin mu ne kasan musulmai ba an hana mu ba su dama su gina church cikin Makka da ina da Madina amma wajen Makka da Madina akwai hanya a ba su wuri su bauta ma Allah kan addinin su jawabi babu laifi in an ba su dama don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa da mutanen da yake ba musulmai ba da cikin Madina akwai Yahudawa zamanin manzo Allah ko ba su akwai su in ban da haka da manzo Allah yana tarban ɗan krista suna zuwa su kawo ziyara ya tarbe su cikin masallaci wannan alaka da ake fadin nan alaka na kasuwanci alaka na duniyanci ba mu cewa tunda alkibla mu kenan su yanke alaka ga barin kowa su yi zaman su cikin masallaci su taba wutan Allah kawai la wallahi duniya yau da ba haka kai shi ba an gane jama'a wannan kuma bai ba mu dama tunda an ce mu ba su ƴancin su mu ma mu je mu mufi mai kora ma shafa mu je mu gina musu babban church mu gayyato babban pastor mu dinga tallatar da wannan abin wannan haramun da cikin addinin musulunci to wannan alkawalin hukumar Saudiya kenan ta wannan bangare amma ka ji maganganu da yawa an je ana son a gina wani babban church shi dai ana son a gina baka ji ai me an gina kana ji wai an ce za a zo a sai fara sayar da giya cikin Makka wan masu wannan magana da kanje ka bibiya da ba muna da labaran da in garin Allah ya waye akwai wanda yake biyan su ku danga bacin Saudiya ta zuba kasa cikin idanuwan mutane ku hana mutane ganin kirkin su ku bar a gane waɗannan Yahudawa ne su da markan haka suke wallahi thumma wallah ba wata kasa duniya yau da Iranin da Turkiya da Qatar ba garin da ba su alaka da America ta bangaren oil su aka fitar da oil nan America wannan kana so ko baka so in ka fitar ma oil market su aka sayarwa America wannan in aka je UN America wannan shi yasa mu roki Allah Allah ba musulmi karfi mu fitar kashin yahudu wa nasara amma halin da ake cikin gannan yau kaman ana cikin kaman ganan gane ana cikin asun kungiyar mun nan ma na uku wasan ga da wanda muke suna African Union ga in ka ce kai ka fita ciki to na raka a gos kungiyoyi an kafa ba fita ciki kowa na da yanci ya zo a zamna amma kowa na da kuma shugabancin gashin cin kansa wani bai masa wani dictation an gane maganar nan ko kamar Saudiya malam faman da suke yi ta bangaren gine-ginen harami da kudade suke kashewa Allah kade sani faman da suke yi wurin fama a gan ayin sallah faman da suke yi ta bangaren raba littattafai ta bangaren dokan almajirai su yi karatu ta bangaren ciyar da kudi a gina masallatayya taimaka ma talakawa duk duniya ba su da tsara ga yaba kowa sannan alkiblan musulmai kenan sai muna jin kishi
inda so samu ne da Saudiya kace alaka da kowa duniya sai musulmai wallahi da abin da muke so kenan amma muna ci wani zamanin da in ba ku da karfin wannan dole ku yi me ku yi alaka yau misali kaman dan Salmanin ganda yazo ana samun rikici sosai tsakanin Saudiya da Amerika haka ne ku baka da bane Amerika ta koma ina kuma Russia da kuma Saudiya ta koma China da kuma Russia dozu China nan da ta koma nan sunnan musulmai ne sai Russia nan sunnan sahabai ne amma gane ko maslaha maslaha ne da can abin da aka rusar da Soviet Union ba kowa kuma sai na sai Amerika kawai sanda arabawa duka sun gudu sun sun mahara musu baya suka sallaba kai suka bayi ana ba su makamai ana gaya musu wa'annan bakiyan ku ne yanzu kuma da suka ganka man China ta taso su rabu da Amerika sun koma wayan wa kuma wurin China shi yasa haka duniyan take ya ku bai Allah amma mas'alan wai su gina church su aji ran asabar ko lahad ana zuwa ana bauta ciki wannan malamai sun haramta kuma ba shi ma san sai dai kaman musulunci kuma ya ba mu dama in kirista yazo garin ka haka bashi visa ya shiga wa in ahadun min al mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma thumma ablighu ba'mala in aka samu haka suna cikin gida suna yin abin su babu laifi saudiya wurin sai da giya ban san yanzu ba wallahi zai wuya a samu wurin tallan giya wurin sai da giya amma ina maka bayanin ga da yake mutane bulala in aka yi zina su ake zinan nan ba musulmai bane da ake bayani an an kawo mashayi musulunci wai a mai bulalan nan su ake ba bulalan nan ba musulmai bane ana iya abu an hana amma mugun mutum sai ya boye yami ya shiga da shi ba fitowa da laifi fili ana tallaga giya ana sayarwa shagan jiya ko jiya ne ba ni fodin fitar abin nan gwada muku dokokin da suka aji doka wanda aka same ka dan lesbian aka same ka in kai zina ba ma zina waje ba kan online online kurmi aka ganka da yariya kana fira an ganka online kana fira da yariya garama da za a baka ka biya da kullewa shekara daya na fita kuma a deportin ka wannan online kenan in an same ka fili gashi dan ka kaita gidan karuwai ko ba, ko gidanka in an kama ka ga kudin zaka biya ga sarka ga kuma deportin za a yi maka kai batun giyan ga duka sun kawo jan kudi da ke kai ba garin da aka maida ake son a yi tallan shaye shaye kamar Saudiya sa ba ku ta mun haji kowa za shi kaje aje da kayan kwaya wa ana si turawa na kewa yan indiya na kewa yan pakistan na kewa hatta afrika nan ana kai kayan shaye shaye don ana ga suka saura in suka lalace gaba da duniya musulmai sun kama sai za mu ta musu addu'a amma gane ko jama'a in ana cire wadan ana cire wacan in aka ce an ba da dama misali kaman duk wanda yake ba musulmi ba idan muna garin mu yayi addinin sa amma kada mu na shishige sai aka ce me yasa za a bashi wannan dama kai kana gan in da ba mu musulmai irin wannan doka don musulmi zai shiga America ba dama kai sallah sallatai ya mu an rufe don Allah da yayi kuwa ba dama musulmi ya barge mu ba dama musulma ta sa habaya ko hijabi da yayi kuwa isa duniya yau nan duniya ne na masalai amma gane ku abubuwan turawan na masawa sarakunan kuma na faman kiyawa sai dai kusan labarin mutum ko lokaci a korauni namu ne mun mashagabannin mu addu'a Allah ya tabbatar da su su iya su saya sayin daka su kare mana addinin mu don amanar musulunci na wuyansu Allah ya taimaka mana ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.